بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بيان هكا ينقوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. كما يتم كسابا أتيك بدا كراتمنا تفسير أولا مسلاتين عمر بن الخطاب رضي الله عنه لكن تكن غريم بوتي أيو يوم السبت رانا أصبر قوم شابير قوات الرملانا هجرة من ظن الله صلى الله عليه وآله وسلم من مكة إلى المدينة لقبرن مكة وابرن مدينة تنا لشكرة دبوليا da 443 wanda ya zama daidai da 16 ga watan Afrilu a shekarun ƴan albashi kuma miladiyyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi assalamu idan ya tabbata wato shekara ta 2022. A yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta suratul rahmani, suran mai rahama. Malamai suka ce an ambaci wannan sura da wannan suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sunan da yake wazani na mubalaga, mubalagan kamar ma ya fi ar-rahim, domin ar-rahman wasu malamai suna ganin ƙarfin ar-rahman ya fi ƙarfin ar-rahim a wajen fasara. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala mai yawan rahama duniya da lahira, Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan rahama tsakanin musulmai da kafirai a nan duniya, ko Allah ta'ala mai yawan rahama a tsakanin mutane da dabbobi a nan duniya da ma gobe kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan rahama tun da ya halicci rahama ɗai guda ɗari, kuma ya ɗauki guda ɗaya ya je ko duniya tausayi kenan, sannan ya riƙe 99 ya ajiye a wajensa sai ranar lahira bayan Allah za su samu 99 nan. Allah ya samu na cikinsu. Saboda haka suratul rahman lalle sura ce wanda take da muhimmanci kwarai da gaske. Dalilin da ya sa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake ambaton wannan sura da cewa wato amaryan alqur'ani ko kuma angon alqur'ani. Kun ko san amarya duk abin da ta yi ba a dukanta? Ko ana dukan amarya? Ba a dukan amarya. Saboda in kai amarya ka wanka mata mari a ranar farko, to fa in ta tafi gidansu zai yi wahala ta sake dawowa. Yana da wahala, balle kuma a ce ka jibge ta. Shi yasa amarya aka ce ba ta laifi, duk abin da ta yi sai a ce kuskure ne, in an kwana biyu za ta gyara.
sai dai kuma a karkashin amarya ba ta laifi to fa an dauke ta wawuya ce an dauke ta gauliya ce an dauke ta jaka ce wato kafin ta yi hankali kenan tunda ita da yara kanana waɗanda yake tunanin su bai nuna ba kusan ɗaya ne don haka idan aka ce misali mu koma ɗaya fassara kuma ɗaya ɓangare amaliyan alkur'ani to kaga wanda yake haba-haba da ita kenan ya kamata a ce kullum mutum ya ringa karanta ka idan an ce angon alkur'ani to wannan ma ana haba-haba da shi domin za ga ango fes-fes in ka je kusa da ango za ka ji ƙanshin turare amma yana kyautar zaton ango a yanda ne banda na yanzu domin yanzu gaskiya nema ya je mai su gaba daya amma a da idan an ji ƙanshin turaren ango daban yake yanzu kaga alamar ma za ka ji akwai ƙanshin turare a jikinsa amma wannan na kwarijo ne turaren kwarijo ne ya kwana biyu sai ya goma wasa ne to kaga idan aka ce angon alkur'ani wanda yake ana haɗuwa da ke za a ji ƙanshi kenan to kamata ya yi a riƙe shi hannu biyu-biyu ana karanta shi kullum ko da yake ba wai an ce lalle ka karanta wannan sura kullum ba ne domin ba ta daga cikin surorin da ake cewa kullum a karanta ta ko duk sati a karanta ta amma dai idan ka zo karanta wannan sura ka natsu ka tattara hankalinka waje ɗaya sannan kuma ka yi tunani ka yi nazari cikin ayoyin da kake karantawa shi yasa ake son a rinka karatu da fassara dalilin da yasa Sheikh Gumi rahimahullahu ta'ala ya rubuta tarjaman sa kenan na ma'anil qur'ani bi ma'ana ma'anonin alqur'ani ya rubuta da Hausa saboda mafiya yawan mutanen ƙasar nan Hausawa ne kuma sun iya Hausa saboda haka in ka karanta aya da Larabci to sai ka dubi fassaranta da ainihin Hausa ko da baka fahimci fassaran sosai ba to lalle za ka dan tsinci waɗansu abubuwa kuma wannan zai taimaka maka wajen ganin muhimmancin aya ko kuma sura Allah ya taimake mu har ila yau wannan sura suratul rahman tana da ayoyi guda wato 78 waɗansu kuma sun haɗa waɗansu ayoyin sun ce guda 76 ne kamar yadda aka yi saɓani dangane da ahiya madaniya amakiya a makka aka saukar da ita ko a madina aka saukar da ita manya-manyan malamai sun yi saɓani a tsakaninsu to kaga irin wannan ne muke magana yanzu aka ce manya-manyan malamai magabata almajiran sahabban wanzon Allah da ma sahabban wanzon Allah karan kansu sun yi saɓani dangane da yanke hukunci akan wannan sura a makka aka saukar da ita ko a madina aka saukar da ita sai wani mai comment kuma a facebook sai ya ce a makka aka saukar da ita shi ya yanke hukunci kawai a makka aka saukar da ita da za a kamo shi a matse shi za a yi ta dukansa sai ya suma amma ba zai iya kawo dalili ba to ana faɗa masa malamansa su ma sun yi saɓani a kan wannan waɗansu kan ɗauka makka amma za su kawo dalili waɗansu za su ce madina amma za su kawo dalili ke sa kwanakin baya muka yi kakeri a kan irin wannan in dai matsala ce ta addini ba ka da ilimi a kai kai jahili ne ko wawa ko kai jaki ne a kan wannan to bai halatta ka yi sharhi a kai ba in kuma ka yi sharhi a kai wallahi sai Allah ya tambaye ka duk wayonka da wayewanka da kwamararcinka da bokonka nan ne ma za a ji daɗin casa ka a hannun mala'iku kwarai da gaske domin ka shiga harkan da ba naka ba wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu maqula saboda haka kada ka kuskura ka aikata abin da baka da ilimi kansa wala yahillu lahu an yab'ala filan hatta ya'lama hukma allahi fi wa yaq'ala al ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to kaji abin da mai ahalari ya ambata saboda haka wannan sura
anan an ambace ta madaniya a wani waje za ga an ambace ta makkiya domin ana ganin aljanu sun yi imani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun lokacin manzon Allah yana birnin makka a wace shekara ana kyautata zaton abinda tarihi ya raja'a a kai shine a shekara ta goma da annabci lokacin da manzo Allah ya je Taifa suka jefe shi suka wulakanta shi a shekara ta goma wato da annabci lokacin da ya kamo hanya yake dawowa sannan ya hadu da banasare na farko wanda ya karbi addinin Allah yace shi daga nina wa yake ya karbi addinin Allah a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sannan a wannan shekara aljanu kafin annabi ya dawo suka je yana karatun alkur'ani cikin dare suka yi ta taruwa da suka saurari karatunsa shine suka tafi wajen mutanensu wallau ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa shine suka kama wa'azi tarantaram kamar yadda muka karanta a cikin suratul aqab to lokacin da annabi yake karanta ainihin ayoyin Allah yace daga ciki har akwai ar-rahman allama al-qur'ana kuma a ciki ya karanta fami ayi ala e rabbikuma tukathibani ya kasance su aljanu suna bada amsa fiye da yadda mutane sahabban annabi suka bada amsa saboda haka yasa wannan suka rinjayar da cewa wannan sura an saukar da ita a makka ce kuma idan ba ku manta ba a wannan shekara ta goma da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai isra'i da mi'raji da manzon Allah subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir Allah ta'ala ya ambaci Isra'i a cikin Al-Qur'ani hadisi sun tabbatar da mi'raji a cikin hadisi masu yawa kuma masu inganci wannan daraja ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai dai kuma a wannan shekara Abu Talib babban annabi ya bar duniya a wannan shekara matar manzon Allah ta farko Nana Khadija ta bar duniya yasa wasu malaman tarihi suke kira wannan shekara da Amul Hazar shekaran bakin ciki amma masu tantance tarihi domin hatta masu tarihi ma ba kyale su ba wajen tantance wanne ne dha'ifi wanne ne sahihi idan mutum bai kai wannan munzali ba duk tarihin da aka ambata masa kawai daukawa zai yi eh to abin da aka ce gaji tarihi ne zai zauna kake kullun sai saurara amma ba ruwansa da cewa sahihi ne ko ainihin dha'ifi ne amma daga baya malamai sun yi iyaka kokari wajen tantancewa wato wajen littafin tantance littafin tarihi daga ciki ma hadda dan jihar Bauchi wanda ya fara rubutu amma bai kammala ba shine Dr. Ibrahim Disina shi ma ya fara tantance tarihin annabi wanda yafi inganci ya rubuta juzuyi na farko amma yana jin bai karasa juzuyi na biyu da na uku ba ya kamata kuma a ce ya kammala kamar yadda balansu manyan malamai kama ainihin da Abu Umari da sauran Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da makamantansu waɗanda suka tantance suka fitar da abin da ya inganta daga abin da bai inganta ba malamai da yawa sun tafi akan cewa a kira wannan shekara shekaran bakin ciki suka ce ba daidai bane tunda annabi baki da kansa ya kira wannan shekara shekaran bakin ciki ba sannan kuma ba manyan sahabban annabi ne suka ambaci wannan shekara shekaran bakin ciki ba saboda haka daga baya ne aka ambata to a ambaci wannan amul hazan aka ce wannan kuskure ne tunda a wannan shekara da annabi ya je Taifa suka kore shi suka jaddefe shi banasare na farko ya karbi addinin Allah aljanu suka karbi addinin Allah akai isra'i da annabi shine tafiyan dare daga makka zuwa birnin qulo wanda yake tafiya ne na wata guda amma manzon Allah ya yi a cikin kankanin lokaci sannan kuma da yaje qulo ya jagoranci annabawan Allah sallah sannan malaika jibril ya zo masa da buraka
daga nan ya hau suka yi sama tun daga sama ta daya sai da manzon Allah ya je sama ta bakwai har al'arshin Ubangiji sai da yaje amma ya ga Allah bai ganki ba dan ce mafi inganci bai ga Allah subhanahu wata'ala ba don da aka tambayi manzon Allah kin kaga Allah yace tsananin haske na gani ta yaya zan ga Allah subhanahu wata'ala daga nan manzo Allah ya sauko an baki salloli 50 ya dawo ya hadu da annabi Musa tunda da ma ya hadu da annaba an sanya kowane annabi a sama domin ya tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yazo ya hadu da annabi Musa sai ya ce salloli 50 sun yi yawa ka koma ubangiji ya rage maka domin mutanenka ba za su yi salloli 50 ba Allah ya saka wa annabi Musa amin ga guda biyu guda biyar ma sun gagare mu to balle kuma a ce salloli wajen guda 50 ai ba za mu iya ba a biyar din nan aka ce a rage to kaga wanda za a fara ragewa sallan asuba sannan ta biyu sai sallan isha'i sannan ta uku sai wace salla asar asar to kun ga tunda a wannan shekara aka samu nasara na farko ya karbi addinin Allah sannan kuma aljanu so karbi addinin Allah sannan kuma annabi aka yi isra'i da ke aka yi mai iraji da ke to kun ga wannan yana gwada cewa shekaran wato tana da daraja kwarai da gaske don an samu mutuwa ba za a bata ainihin fiska mai kyau ta ainihin wannan shekara ba kuma kole mutum a cikin rayuwarsa akwai muhimman mutane da suke tare da kai na farko mahaifinka na biyu mahaifiyarka na uku matarka ko matanka na hudu ƴaƴanka maza ko mata na biyar ƴan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya maza ko mata sannan har suka bazu sannan na shida wanda za a samu aminanka waɗanda ka shafi kwarai da gaske idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ɗaya daga cikinsu lallai tashin hankali ne kuma abin damuwa ne amma ba za ka canfa wannan rana ba idan ka canfa wannan rana kai za ka shiga cikin bala'i idan kwana ya ƙare a kowace rana a kowace shekara a kowane wata Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ran kowaye daga cikin waɗannan da muka ambata da waɗanda ma ba mu ambata ba saboda haka duk shakuwanka da mutum duk alaƙanka da mutum idan aka zo aka ce ga shekaran da ya rasu duk zagayowar shekaran za ka tuna to ba musulunci ba ne wannan bala'i ne kwarai da gaske ko ranar haihuwa da ranar farin ciki ne ranar haihuwa idan ranar ta zagayo ko shekaran ta zagayo ka zo ka yi wani fati ko ka yi wani dina ko yahudanci ne duk waɗanda suke haka yahudanci ne abin takaici ne ka ga alhazaye ka ga musulmi waɗanda suke ƴan boko ka ga wayayyu waɗanda suke ƴan barike idan ƴaƴayensu ko matayensu ko su karan kansu shekara ta zagayo suka cika shekara kaza sai su shirya fati a zo a yanka kek ɗin da za a kashe kuɗi mai yawa wanda yake wani kawunsa yana neman wannan kulin ya hana shi wata ummansa tana neman wannan kulin ya hana ta wani ɗan uwansa yana neman wannan kulin ya hana shi wani masallacin unguwansu yana neman wannan kulin amma ya hana ya je ya yi kek ɗin banza to wannan yahudanci ne koyi ne da arna koyi ne da waɗanda yake ba musulmi ba kuma man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum saboda haka ba daidai ba ne Allah ya sauwake wannan sura suratul rahman kamar yadda muka yi bayani tana daga cikin surori da ake kiransu madaniya ko kuma makkiya kuma mun ce ayoyinta guda ainihin 78 ne ko 76 kafin mala ya karanta mana nan na ga ya kawo ni hadisi ko da ke bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان دليل دي فعلا برمي كراتو يكرا تولى النار آيو يبدا ترى السودان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تدبه في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان saboda haka waɗannan ayoyi sun kare da saja'un nunu wani abin mamaki sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ɗansu ayoyi guda biyu su ma sai suka kare da abu guda ɗaya su ma saja'u ne sai Allah ya ce me wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatu wan nakhlu dhatul akmam kun ga wadannan ayoyi guda biyu so kuma sai suka kare da mimu Allah ta'ala ya ce wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam kun ga ya kare da mimu to tunda an kawo guda biyu masu sajawi iri daya to sai kuma aka sake komawa kan nono sai Allah ta'ala ya ce me wal habdhul afi war rayhan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban kaga sai aka sake dawowa da nono din muna iya tsayawa a wannan gaba bi ma'ana wal habdhul afi war rayhan wal habdhul afi war rayhan a wata qira'a wal habdhul afi war rayhan ya dai kare da nunun din ne kai fa bi ayyi ala ya rabbikuma tukadhiban kun ga ya kare da nunun wanda ake ana kiran sa sajau idan ba mutun ya kware ba a cikin larabci ba zai iya jeranta haka ba yasa aka ce tabbar alqur'ani maganan Allah ne ba maganan wani makaluki ba saboda ba wanda zai iya yin wannan yasa duk wanda ya zo bayan alqur'ani in dai da larabci ne zaka samu ko ba musulmi bane to a boye a kaikaice yakan karanta alqur'ani domin ya koyi larabci ya kware cikin larabci in dai kana karanta rubutunsa zaka iya fahimtar cewa yana finciko wani abu daga cikin alqur'ani ko da ba musulmi bane in dai ba larabe ne yana jin larabci wannan kenan Allah tabaraka wa ta'ala yace bismillahir rahmanir rahim الرحمن الله بيرحمه wannan sura ta fara da sunan Allah ko da sifa daga cikin sifofin Allah kuma sifan da take da muhimmanci saboda yan kace Allahu sai Ar-Rahman sai Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam haka za ita tafiya har zuwa karshe mafiya yawa ana haddace asma'ullahil husna ruwayan da aka samu daga Imam Tirmidhi sai dai ruwayan malamai suka ce yana da rauni kwarai da gaske amma ya tabbata inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna Allah yana da sunaye guda 99 dari babu daya amma duk wanda ya kididdige su zai shiga aljanna sai dai malamai sun kasa tantance guda 99 domin wajen lissafi to waɗannan sifofi na Allah da sunaye sun fi dari to a cikin waɗanne ne guda 99 waɗanda yake mutum ya haddace su zai shiga aljanna maza Allah bai fayyace su ba shi yasa in ka samu sunayen Allah waɗanda suka inganta da sifofin Allah ka haddace kawai in ka je lahira haka ce zubo su ka zubo su kaga in ka kai 99 sai a ce a je kai ka shiga aljanna kaga ka samu ka kubuta kenan amma kar ka zai ya 99 ka ce kawai za ka rike 99 a ba mamaki sai an ji a ce guda ɗaya bai inganta ba wannan bai inganta ba wannan bai inganta ba sai a je a rusa maka ka dawo guda 79 ko 89 ko 69 to ai kaga babu bayani Ar-Rahman Allah ta'ala ya fara da wannan kalma wato mai rahama duniya da lahira Allah ya mana rahama amin allama alqur'ana Allah wanda ya sanar da alqur'an ɗaya daga cikin manya-manyan ni'imomin da wannan sura ta ambata
shine alqur'ani dan waɗannan ayoyi da malamin ya karanta mana malamai sun ce za mu iya fitar da ni'imomi guda 11 ko 12 manya-manyan ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya wadan adam saboda haka shi yasa waɗansu suke ganin turan wato yana da muhimmanci koyaushe a dinga karanta ta domin a tuna ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala duk da kasancewa akwai turori masu kama da wannan an zirrin an samu hadisi daga zirrin anna rajulan qala li ibn mas'ud wal mutun ya ce wa abdullahi dan mas'ud yace kaifa ta'rifu hadha al khawf yace kaifa ta'rifu hadha al harfa yace ya kake sanin wannan harafi na alqur'ani abin da yake nufi kenan shine harafin alqur'ani ruwan sama ake yi to Allah ya ba mu ruwa mai albarka amin Allah ya sa ya zama ruwa mai albarka amin gobe nan Allah ya kai mu sai shuka kawai sai ka mu shuka eh kuma kun ga wannan saukan ruwa da wuri shi yake sa ainihin masu fama da awo su samu sassauci kwarai da gaske dole ya zo buhun masara in aka dauki buhun masara za ka ji 20,000 da wani abu buhun gari ma 20,000 da wani abu to ko da masaran za ka je ka auno kana ta tarar da ina za ka samu kulin kuli ya yi wahala to amma da zaran ruwan sama ya sauka to albarkar Allah ya sauka sai ga mutane sun samu natsuwa da kwanciyar hankali to Allah ya sassauta mana kuma Allah ya sauke mana na da Allah ta'ala ya ce allama alqur'ana khalaqa alinsana allamahu albayana Allah ya sanar da alqur'ani shine wajen karatun alqur'ani wajen karatun alqur'ani da tajwidi tilawa kenan sa'annan kuma wajen karantar da alqur'ani da ainihin fassara ko kuma karantar da qira'an alqur'ani duk malamai sun fassara wato sun yi karin bayani akan haka to kaga yin tafsiri ne ko da a rubuce ko kuma kamar yadda muke yi da baka idan karantar da qur'ani ne shine karatu na qira'a wanda yake za a karantar da wannan ya samu qira'a ruwaya iri kaza ruwaya iri kaza waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda za a gani a wajen masu musabaka za a ga ruwayoyi iri daban-daban amma an fi nahaf da war kafin ka ga an zo an yi qalun ko kumbul da sauransu yana da wahala to amma dukansu sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to shine wani mutum yake tambayan Abdullahi dan Mas'ud Abdullahi dan Mas'ud yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah kuma asabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansari domin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karbi musulunci da farkon farko shi da kansa ya ce yana kyautata zaton shi ne na shida ko na bakwai wajen karɓan addinin Allah abinda ya ambata kenan to kaga ya daɗe da karɓan addinin Allah sa'annan kuma sai ya kasance yana da basira duk ayan da ta sauka idan annabi ya karanta yana haddace ta dalilin da ya sa wata rana ma manzon Allah ya ce ka karanta mini alqur'ani ya sa shi ya karanta masa alqur'ani ya ce a'a kai da aka saukar maka da alqur'ani in karanta maka alqur'ani ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce ka karanta min alqur'ani to yana da muhimmanci yana da daraja a idon manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud to shi ne wata rana ana tattaunawa sai aka ce Qur'anin nan fa ana ta karatun sa boye kafiran Makka ba su taba jin karatun Alqur'anin nan ba saboda haka masu dan kokari waɗanda suka haddace Qur'ani da Allah waye zai je ɗakin Kaaba ya dan bayyana Qur'ani sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni zan je in bayyana musu to kuma shi ba da auki sai wani ya ce a'a ai za su kashe ka kamata ya a samu wani mai gwaɗi wanda in auruhu masa ma in yi haka zai watsa mutane gaba daya ya ce a ki dai a farki ta zama lokaci imani ne ko jaruntaka da kake gani ba wai ƙarfi ne ko kuma ƙaton jiki shi ne yake kawo jaruntaka ba jaruntaka ƙarfin zuciya ne idan mutum yana da ƙarfin zuciya kikenan sai ga yayi abin da mai ƙarfi ba zai iya yi ba to shi yasa ya ce shi zai karanta musu Qur'ani ya ce zai karanta musu Qur'ani shi ne ya kama hanya ya je ɗakin Kaaba da ya je abin da ya fara karantawa
kamar yadda aka ce da ya dauko Ar-Rahman ya daga muryanta ba wanda ya taba daga murya da karatun Al-Qur'ani sai shi ya daga murya Ar-Rahman allama Al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan to ai ba za a yi da kira'a ba saboda me saboda ni ban yi kira'an Abdullahi dan Mas'ud ba Allahumma ma bai yi kira'an Abdullahi dan Mas'ud ba ko akwai wanda ya yi kira'an Abdullahi dan Mas'ud cikin al-rumumin da muke da su wani yazo ya karanta mana amma dai ya daga murya da karatun Qur'ani shine sai manyan Quraishawa suka ce me suke ji ne haka haka ce ai abin da aka saukar wa Muhammadu nan ne shine ake karantawa suka ce a dakin Kaaba muna nan azo ana karanta wannan ku suna ganin za a rusa addinin iyayensu da kakanninsu ne saboda haka ba sa goyon baya aka ce waye yake karatu aka ce ai ibnu ummi abdin ne don haka suke kiransa ibnu ummi abdin ne wato Abdullahi da Mas'ud aka ce bari ku gani ine suka je suka daka ki sai dai kasa karatu amma dai ya karanta daga baya masu taimakon suka zo suka bambare su suka raba su aka samar da shi yace to in ya warke ma gobe zai je aka ce wani lokaci da wa ba haka yake yi ba domin idan mutanen suka kake Abdullahi dan Mas'ud ai an yi hasararsa akwai ilimi da dama akwai albarka da yawa akwai hikima mai yawa wanda za a rasa gaba daya saboda haka aka ce kada ya sake zuwa amma ana kyauta zaton abin da ya karanta suratul rahman ya karanta a cikin dakin Kaaba to shine wannan bawan Allah ya zo ya tambaye ki duk da kasancewa yana ɗaya daga cikin wanda suka san alqur'ani kuma akwai wata magana da ya fala ko da yake malamai masu nazari sun ce maganar akwai rauni a ciki inda yake cewa babu wata aya cikin littafin Allah sai ce face na san inda aka saukar da ita da dalilin da yasa aka saukar da ita da kuma wato wurin da aka saukar da ita duk wani karin bayani akan abin da yake fi ayan zan iya yin bayani wannan fa ya fada ne lokacin da yake kusan shekara 80 da wani abu a duniya yace walau anni a'lamu anna ahada yace wallahi da na san wani mutume a'lamu minni bi kitabillah wanda ya fi ni sanin ilimi na littafin Allah na tafsiri ya fi ni sanin tafsiri asbabun nuzul da sauran waɗansu ilimomin da suke ta'allaka da ainihin ayoyin Qur'ani tablugu hulayman wanda raquma za su iya kai ni wajensa yace la zahabtu ilayhi wallahi da na je wajensa wajen neman ilimi wannan fa sahabin annabi ne wanda tun farkon wahayi yana tare da annabi ya faɗi wannan magana to shi yasa mun kai digiri na farko kai na uku kai digiri na farko kai na biyu kai na uku ba wai ka kure ilimi kan kake nan ba akwai sauran al'amma kun ga ba domin gida mata uku yayi 20 da wani abu ga rigingimu iri daban-daban ba ya kamata a ce mutum ya koma makaranta wato ya sake tushe ko kuma ya ƙara akan abin da ya sani saboda ilimi baya karewa to wannan bawan Allah ya zo ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud yace wannan harafi yace ma'un ghayru athin ga misali harafi na alqur'ani yake magana wato ayan qur'ani Allah ya ce ma'un ghayru athin aw yasin yace athin aw yasin wa qala kullu alqur'ani kad qara'ata yace ya kai Abdullahi dan Mas'ud yace dukkan alqur'ani ka karanta saboda haka kaman bayani akan wannan qala inni la aqra'u almufassala yace ni ma Allah ya bani qur'ani ina karanta qur'ani amma sai dai yayi shiriri ta saboda me saboda idan kana da ilimin abu za ka zo ka ce ai ni din nan na kware wajen karatun Qur'ani ni na kware wajen tafsirin Qur'ani ni kware ne wajen kaza mun karanta a can baya falatu da ku an fasa kun huwa alamu bima ne taqa yasa ba a tafiya kaga ne kudi ba zai ce ai ni din nan ai ni mai kudi ne a Najeriya ba ka taba ji ko a garin nan ni mai kudi ne ka je ka samu masu kudin garin nan ka ji wani yana alfahari yana da wahala in ka ji wani mai kudi yana alfahari to wawa ne kwarai da gaske
ba alfahari irin wannan wannan mutum ya dan samu kuskure da gare ki yace inni la aqra'ul mufassala yace lalle ni ina karanta al mufassal ajma'u ka kab gaba daya fi raka'atin wahida yace a raka'a guda yace a raka'a guda idan na taki karatu ba tahajjud ba ba aikin ba wato ko da a wajen ramadana ko yauke ne to ina karanta al mufassal وإنالي المفصل أتكين القرآن نغينالي المفصل كفارة قولي كأقوي توال المفصل أقوي وسط المفصل ولنصنع توا أوساط المفصل سنن أقوي كصار المفصل وإنالي مفصل مفيا يوا سورو لندا آيو ينصبات دقو كوني حكي كرنسو المفصل wanda kana karanta zaka ringa yankewa yanzu misali ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bi-hudban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla taghdaw fil-mizan kaga in ka duba zaga atakaice idan ka je gaba idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a to in ka je gaba ma haka zaka samu to har zuwa lokacin da zaka zo wa tuha wal layli idza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula idan ka gangara alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil to wannan zaka hada ya ayyuhal ladina amanu idza tada'antum bidaynin haka ga bazasu wadu ba saboda wadancan turori ka duba za ga masu kawole amma wadannan zaka same su al mufassal bi ma'ana ga jejjeru ne to ke yasa akwai tiwalul mufassal wasatul mufassal wa awsatul mufassal ko kuma kisarul mufassal tiwalul mufassal al mufassal ma su dan tsawo saboda ayoyin su suna da yawa awsatul mufassal ko wasatul mufassal su ne wadanda yake turorin da ayoyin su gajeru ne amma wato ba su da yawa turan ayoyin ta ba su da yawa sannan sai kisarul mufassal su kuma wadanda ayoyin wato ɗan kaɗan ne kwarai daga cikin su ne can karfe ga waɗansu suna cewa daga wadduha in ka duba zuwa ƙasa duk da kasancewa akwai ayoyin da aka ɗan miƙe to amma dai mafiya yawan su har ya zuwa ƙasa za ka same su kisarul mufassal wa wajen Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu diwal al-mufassal daga ar-rahman ina fata an gane daga ar-rahman allama al-qur'ana hal yazuwa can suratul nasi walanna sunni al-mufassal sai dai diwal al-mufassal daga nan zuwa suratul hujurat kamar yadda wadansu malamai suka ambata sannan daga suratul hujurat idan ka zo wadduha ana ganin awsatul mufassal daga wadduha har ya zuwa karfe ana ganin kisarul mufassal wannan kuma mun shiga wani bangare ne na yadda ake kasafta alqur'ani ina fata an gane na to shi ya ce yana karanta almufassal kaga daga ar-rahman har ya zuwa karfe kenan har ya zuwa suratul nas fi rak'atin a cikin rak'a guda wannan ba sallar tahajjudi kake yi a lokacin azumi ba ko sallar kafewar rana shine wanda za a tsawaita ai wannan nafila ta yi tsawo kwarai da gaske yace yana karantawa a cikin raka'a guda fa kala sai yace a haddan ka haddike yace ya kamar da alqur'ani kamar yadda yake karanta waka a raka'a guda ka karanta suwarul mufassal gaba daya kun ga wannan shi yake gwada ake duk mutumin da zai yi karatu a gurguje ba daidai bane karatu a gurguje ba daidai bane Annabi ya ce duk wanda ya sauke Al-Qur'ani kasa da kwana uku to ba zai fahimci Al-Qur'ani ba amma malamai masu nazari sun ce mutumin da yake koyon hadda ko yana fiskantar jarabawan hadda to a cikin awa 24 yana iya sauke Qur'ani domin saboda ya samu ya tsallake wannan jarabawa saboda idan ya tsallake hakan zai taimaka masa daga baya sai ya kasance a cikin kwanaki uku sai ya sauke Qur'ani amma duk wanda ya sauke Qur'ani kasa da kwanaki uku to ba zai fahimta ba
kage kenan ana son a karanta qur'ani dake dake warattilil qur'ana tartila kine mutun ya karanta dake dake yana fahimtan alqur'ani ina fatan gani dalilin da yasa abdullahi idan makud allah ke kare ta dake yayi inkari ma wannan bawan allah ke kare yace la aballaka yace amma allah wajaranka kana da qur'ani amma kana karantawa mufassal tuwarul mufassal a cikin raka'a guda yace wannan ba daidai bane wannan kalma la aballaka idan zaka fassara da hausa kai bai kine ka rasa babanka wanda bai da baba kuwa na farko ko ne ɗan kege ne shine bai da uba na biyu kuma ko kuma wanda baban sa ya rasu ya barke yana karami kaga ya zama maraya abin tausayi kenan da alama zai kawo wahala a duniya ina fata an gane to duk ana fassara da haka asali la aballaka shine baka da baba ko ka rasa babanka amma abin da yake nufi shine Allah wadaranka yace ba haka yake yi ba yace kad alimtu qara'ina an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama allati kana yaqrinu qarinatayn min awwal al-mufassal abdullahi ibn mas'ud yace haqiqa la sani tabayen surori waɗanda manzon Allah yake karantawa a cikin sallah daga ainihin surori na al-mufassal musamman ma daga na farko farko yace qarinatayn surori agwamutse guda biyu qarinatayn surori agwamutse guda biyu amma ba lalle a jere ba saboda me saboda abinda suke karantarwa kusan iri ɗaya ne ko ayoyinsu sun yi kama da juna saboda haka manzon Allah a cikin sallah in ya karanta fatiha sai ya karanta surori guda biyu wannan ya halarta sannan sai ya yi ruku'u ya yi sujada idan waɗannan surori kuwa na farko akwai ar-rahman annabi yana haɗawa da wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa to da ar-rahman da an-najm idan ka duba wanne ne a gaba wanne ne a baya an-najm eh an-najm ce ta a gani shi yasa waɗansu malamai suka tafi akan cewa idan mutum ya karanta fatiha bayan ya karanta fatiha ina zai kawo sura to sai ya karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil sura ta farko to yana son ya kara da wata sura suka ce abin da ya kamata ya sauko kasa ya karanta kaga sai ya dauko li ilabi ya karanta ko inna ataina ko kul huwa ko idza jaa ko suratul nasi sai ya karanta saboda ya karanta alam tara da farko to ana son gangarowa don saboda ya fi dadi ina fata an gane wannan shine fassaran da malikiya suka goyi baya to amma idan mutum ya zo ya karanta alam tara bayan ya yi fatiha sai kuma ya dauko wa duha wal layli idha saja sai ya karanta kun ga ya ce lucen sama to sallah ta yi kuma sallah ta yi daidai sai dai a wajen malikiya baka kyauta ba ba haka ya kamata yi ba ina fata an gane wa ma tunda annabi ya karanta ar-rahman allama al-qur'ana da ya gama sura ta biyu sai ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa sannan ya kai karke wannan ya gwada ya halatta a lauko daga sama ko a lauko daga kasa sannan kuma annabi ya karanta iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar sai kuma a sura ta biyu ba faraka ta biyu ba a sura ta biyu sai manzo Allah ya karanta al-haqqa wa ma adraka mal-haqqa kaga ya sauko kasa da yawa saboda waɗannan surori guda biyu suna kama da juna sannan kuma a raka'a daya annabi ya karanta suratul fatiha sai ya dauko wa tur wa kitabin mattur sai kuma ya dauko wa zariyati zarwa fal hamilati wikra to in kun duba wace ce ma take gaba da wata kun gani fi yasa jerantawan waɗansu malamai suka ce ba dole ba ne sannan daɗin daɗawa annabi a cikin raka'a guda ya karanta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' sannan bayan ya kammala sai ya dauko wannazi ati garqa wannakitati nakta
to kaga tsorori guda biyu saboda sun yi kama da juna to malamai suka ce abin bai tsaya a nan ba wannan ya gwada mana sample yadda ake hada tsorori guda biyu ko da a yanzu an zo sallah rak'a ta farko har karanta tsorori guda biyu ba ilaifi ba don karka zo kana ba kauye kai tace subhanallahi subhanallahi ka gani wannan ya gwada ka gwada jahilcin kafili kenan sannan kuma wannan ya sha bamban da idan an karanta fatiha an karanta sura a rufe da kulhuwa wannan shi kuma lantsinsa da ba to idan mun dawo kan wannan wa kana awwalul mufassal ibnu mas'ul ar-rahman farqan al-mufassal a wajen ibnu mas'ul shine suratul rahman kamar yadda muka yi bayani to bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai Allah ta'ala yace ar-rahma Allah mai rahama ku girmama ki ku bauta masa ki kadai ba tare da kun yi shirka da ki ba sa'annan ku nemi rahama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda mai yalwar rahama ne allama alqur'ana Allah ya sanar da alqur'ani wannan babban ni'ima kenan ga halittun duniya kakkab gaba daya daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa nan ɗewan duniya babban ni'ima alqur'ani tunda wannan ba musulmi ba za ka kima yana so a karanta masa alqur'ani musamman ma na ga wani ya yi postin waya ko wasu malamai wanda wani wanda yake so ya nemi shugaban ƙasa ba musulmi ba ne ya tura su za su je su yi masa umura ƙwarai da gaske kuma za a gan su har da shafukan alqur'ani a hannunsu wanda ba musulmi ba yana son ya nemi shugaban ƙasa ya tura ƙasar Saudiya a yi masa umra a cikin watan Ramadana a karanta masa alƙur'ani domin ya tsale shugabancin Najeriya ba tare da matsala ba ko ma waye ka kaddara ki wanda ba musulmi ba amma kuma bai yarda da ƙur'anin ya karɓe shi a matsayin addinin musulunci ba bai yarda da addinin musulunci ba yaza za ka samu waɗanda ba musulmi ba manya-manyan nan suna da malamansu idan abu ya rikice musu za su samu malamansu ta yi musu sauka sau kaza kuma su ba da kuli ya yi musu sauka wani abin mamaki sai ga kuma Allah ya kubutar da su sai ga Allah ya kubutar da su to darajar alkur'ani da neman alkur'ani bai tafi musulmi kawai ba har da wanda ba musulmi ba sannan kuma daga cikin neman khalaqal insana Allah ya halitta dan adam idan Allah ya ga dama da ba zai halitta dan adam ba da yanzu babu mu ko kuma zo sai a mayar da mu dabbobi mai ba ko wannan tafsirin da muke kawai zai fara ko abin da zai yi kenan ba mai fahimtar wali duk an zama dabbobi ba iya yin magana shi yasa aka ce khalaqal insana allamahul bayana Allah ya halitta dan adam a bisa wannan sura wanda ya fa'ada laka wanda ya tsara ka kaga wannan je fasawa ka ya daidaita ka fa'ada laka to menene what is the difference between the abandon what and the word review fa'ada laka fasawa ka me bambanci akwai bambanci kwarai da gaske to amma da yake ba fasaran muke yi ba khalaqal insana allamahul bayana ya sanar da dan adam bayani yanzu ba bayani nake yi ba kuma duk wanda ka je in zai karanta maka alqur'ani ya fassara maka bayanin kenan da zai yi yasa waɗansu mutane wato waɗansu malamai suka ce ar-rahmanu allama alqur'ana khalaqal insana allamahul bayana bi ma'ana bayana alqur'ani allama ar-rahmanu al-insana bayana al-qur'ani abinda ake nufi kenan Allah mai rahama ya sanar da dan adam bayanin al-qur'ani to da wannan kalma ta ar-rahmanu kawai za mu yi tafassara a ce in dauko littafai kaman guda 15 ko guda 20 muna fassara ar-rahmanu kawai kuna ganin har bayan sallah za mu kai muna fassara ar-rahmanu kuma idan da za mu dauki wani salo da uslubi ba za a taɓa gajiyawa ba gobe ma za a zo jini ma za a zo gata ma za a zo har azumin ya kare a ce ya kamata ba a zo a ƙarasa fassarar ar-rahmanu ɗin nan duk littafan nan sai mun karanta su kaga kowanne bayanin da muke muna yi a takaice ne kawai abin da ya samu shine allamahul bayana
Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da dan adam bayani dake dake yukbiru ta'ala Allah yana ba mu labari an fadlihi wa rahmatihi bi khalqi dangane da falalansa da rahaman da yayi wa halittunsa annahu anzala ala ibadihi alquran Allah ya saukar da alqurani ga bayinsa wa yassara hifzahu wa fahmahu ala man rahima sai Allah ya sauke haddan qurani da ainihin fahimtan alqurani ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi masa rahama ya ta kace khairukum man ta'allama alqurana wa 'allama kiyayyunku su ne waɗanda suka koyi alqur'ani kuma suka sanar da alqur'ani malamai suka ce wanda suka koya suna da matsayinsu waɗanda suka sanar suna da matsayinsu idan mutum ya hada duka biyu kaga ya samu daraja duka biyu kenan yana iya yiwa akwai wanda zai zo yana koya har mutuwa ta dauke shi bai gama koya ba to dai ya fada cikin khairukum a wata ruwaya afdalukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu mafi falalanku da mafi darajanku har wajen Allah shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya karanta da alqur'ani saboda haka alarammomi masu karantarwa islamiyya sai kula da dagewa domin kula da daraja sannan masu yin tafsirai da masu wa'azi da alqur'ani sai kula da dagewa saboda kuma kun fada cikin wallah wanda ya haddace qur'ani ya fada wanda ya iya karanta qur'ani kima ya fada cikin wannan guro wanda yake karanta da yara kanana ko matan aure ko kuma mazaje wato mazan aure a cikin masallaci kima yana cikin wannan guro wanda yake yin wa'azi masu da'awa waɗanda za su kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Allah kuma sun fada cikin wannan saboda haka khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wa qala ta'ala inna Allah ta'ala yace arrahman Allah mai rahama علم القران يا سند القران خلق الانسان يا هل تدن ادم يا بمبنتا كده دبوبي علم البيان وما يسند في بيان القران يا سند في اي مغنى ده زنتي ده عينه جوابي كما يد مكي يعني النطق وقال تهاق وقتاد وقيلهما يعني الخير والشر الله يا سند في الخير دومين ايكي دكي ya sanar da ke sharri domin ya kauce wa qaulul hasani ha huna ahsan wa aqwa bi anna siyaqa fi ta'limihi ta'ala alquran anan aka ce maganan alhasan albasri na ce wa allamahu albayan Allah ya sanar da dan alam ilimin alqurani ake nufi ba wai zance haka kawai ko kuma wani abu daban ba wa huwa ada'u tilawati shine karanta alqurani da tilawa da ainihin tajwidi وانما يكون ذلك اكن يكن كسرتيني بتيسير النطق على الخلق ده عينهم يد الله تعالى يسوق فرتي واتو ده عينهم حليتونسا تن يزو ان كدوبا زا غا يارين مو دبان دبان ايه اما ده كي منا قرانت القران تو الا رما دي انا كيوتا زتو في با ان غشي ني اما ده كي انا قرانت القران هو انا فهمتا سنن ده وني تو mai maganan Qur'ani fa mai maganan Qur'ani ina tsammanin wannan balinge ne amma ga ki yana fassara kuma ina jin Qur'ani suna ganewa yadda ya kamata eh ni kuma mai fassara Bahaushe ne to abinda ake nufi kenan bi ma'ana allamahul bayan kowa a fagensa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da ki bayani wanda yana ka ce ya karanta alqur'ani yayi bayani zai yi bayani in ya sani idan bai sani ba abinda ya sani yayi bayani zai yi bayani mutane to ainihin fahimta da wannan ne waɗansu a karkace suke ce muhimmancin malamai kenan malaman makaranta ba gaba daya saboda ai bayani suke yi domin su tusa wa yara su fahimta ko su tusa wa student su fahimci abinda ake so su gane saboda haka su ma a kaikaice sun shiga cikin wannan daraja wa innama yakunu zalika bi taysirin nutqi ala kal wa tasheel khuruj al huruf min mawadi'iha yadda yake fitar da harufan alquran daga inda suka dace min al halqi daga makogoro wal lisan daga faharce wa shafatayn ko fatun baki al ikhtilaf makarijiha wa anwa'iha bi sasabanin mafitan da nau'o'i yanzu misali kaman a ce ainihin a ga a
sun ce ah shine nan shi yake furtawa ah kaman tsakiyar nan shi ambace ah sannan ko kaga karke ko sannan kuma idan aka zo ta ai daga yadda ya buga zaka je ta in ka bule bakinka tana koyawa yara yadda suke abin da suna kallon bakinka zaka su ma suna daukawa ta zaka duba doron harke zaka ji doron harke shi yake dukan ganda kamar yadda suke fala ta idan ka zo fa fa idan harken ka zai taba hakoranka idan ka zo ma sai ka hala bakinka fa sai ka hala bakinka a kafataini to kuma ha fa ina fata an gane to amma za ka ga ki aya guda ɗaya ta hada makarin da anwa iri daban-daban amma sai ka ji gafi an karanta ki tarantaran Ar-Rahman kaga za ka kaurara amma idan da zai zo da wasalin kasa sai ka tsiranta Ar-Rahman Allah al-Qur'an wannan masu karantar da karatun Qur'ani da tajwidi su ne suke da kwarewa akan wannan bangare gurgurdan kwarewan mutum gurgurdan iya karatunsa na al-Qur'ani shine allamahul bayana Allah ya sanar da shi bayani dalla dalla sai Allah ya ce me ash-shamsu wal-qamaru bihusban na'am wan-najmu wash-shajaru yasjudan hadi manyan ni'imomi guda hudu وعليكم السلام